kai ya ne bako ne. Bako daga ina? Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila. Fanshekara? In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na fito. In kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka. Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's identity time, nobody can challenge it. Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity. Tafiyar wani tashin rushewar wani dakawar wani ci. 1977 alhaji. Ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da sauran Ingila baki da baki. Wanda ake ta ne mutu da wuta. Sai ni alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita. The reason why we are here. Hello, MTN and Glo. Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan watakil babban tana gab da zuwa. Ya ishe ni Wani baba. Baba. Ai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi. Dole kai ne babba. Kai ne babba. Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita. Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan koma makaranta. Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken kwana da wuni. Daga ina? Na raka wani aljani kai nika ne bangon duniya. To. Kwana da wuni. Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi. Banda kwana da wuni. Tashi zaki ki bada kuɗi. Ni zaki burin. Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taba shi. Kwana da wuni. Tsubba cikin mugun makirci. Ya wadata cikin taskar Allah. Baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment. Ina kuma za ka da jaka? Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya ga wasu kuɗi zai bani ma'udai zakka ce ya fitar. Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin? Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri laure. Yo in dai haka ne kwa kawai nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a tallauce to shi ya jawo. Amma da ni buri boko kenan to wallahi tallahi ba zai yi. Kwana da wuni labari shiryawa Sir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da wuni ba da umarni Ahmad E Dore. Ko da tsiya ni na san yadda zan yi je in samu abin da nake so. Kwana da wuni. Ga kuku. Ga kuku. Kai ne kuku. Ya yabi kowa, ya gundulu kowa, bai kyale kowa da kalarsa ta wawa. Wane ne gunnan? Yanzu dai ba zan tantance mai gaskiya tsakanin ka da Garbati ba sai na da bincike domin bincike wallahi sai ne bincike na tabbatar tukun. To ai kuma in kika je binciken nan Allah ya da binciko alheri zaki. Allah ba za ki same shi ba za ki same ni da wannan lam'a ba.
ai ni da ke mutu ka raba shi kuma billahi allazi la ilaha illa hu a gidan nan ko ni ko shi ayyuta ta kare raman miya zaki mai saboda ya ga an jira da wannan ina san ta shi ke duk hanyar da zai shiga ya raba ni da ita wallahi ni da ke mutu kwakwai bai kwakwai zan kuma je in same shi Allah kai Allah ba zan bar shi Hajiya wallahi akwai matsala. Tami, me ya faru? Waye ba lafiya? Wani abu ne in gaya miki yake faruwa. Lafiya ba lafiya ba. Ke ba na son rainin hankali, ki faɗi duk abin da zaki faɗa. Ga Hajiya tun da ma a gaya miki ci an raina miki hankali, ki bari sai an gaya miki maganan mana. Ke ki kiyaye ni. Kar ki ɓata min lokaci, ki faɗa maganar cikin ƙanƙanin lokaci. Ba na son damuwa, kina ji na? Hajiya dama ce aka yi mun wai samunu yana fitsarin kwance shi ne na ce ke za ki gayan gaskiya gara in tambaye ki. Asiya wai me yasa a cikin gidan nan in kin tattaro rainin ki kaina kike daurawa? Babu wanda kika raina a cikin gidan nan sai ni? Zan yi waje da ke kuma wallahi zaki ga abin da baki taba tunani ba. Kina ji na ba? Ki wuce ki bani waje. Kaka ta yana hankali. Ko daga zuwa in tambaye ki. Ba za ki wuce ba? Zan yi waje an gaya magana ba kiran tambaya ba. Ba za ki wuce ba? Daga ke ba za a ƙara haihuwar wata a nan gidan sai kaɗai ce tilo a nan gidan ko mutuwa aka yi gadon komai naki ne. Ni duk ba wannan ba. Wai me gadi? Na? Me kai ka ce wasa min yana fitsarin kwanci? To ai in kana son abu za ka iya bin wata hanya da za ka gyara don ka cafke abin da kake so. To in dan kana son abu yana so sai ka mishi shari da fitsarin kwance? Ai na gan ma fitsarin kwance na ce bane akwai matsala. Ka san saboda kai na ne shi yasa da amfana zo na faɗa. In ba don haka ba ko kallo baka isha. To sai dai kawai tunda Allah ya sa ketawa ce ni naki ne. To an kyale shi. In Allah ya da ba za a ƙara ba. Dan Allah kake ka ƙara cewa yana fitsarin kwance. Kai yanzu kamar kai ne a ce kana fitsarin kwance. Da daɗi? Asiya ce sai dai tunda haka ta zo a banzancan na ban mishi. Dan Allah ka faɗa. Wale ba za a ƙara ba. Ai ba za a ƙara ba. Ba za a ƙara ba. Na gode fa. Na gode. Kuma ya alewan nan da dan biskit din nan. Ka bari yanzu wallahi zan aiko a kawo maka so akwai ai. Wa za ki ba? Zan ba wa Saminu ya kawo. Wanda Saminu kuma? A'a ba magana ta wuce ba. Saminu dai na ka je ka zan ba shi ya kawo. Gare ki kawo mu. Zai iya ragewa. Zan ba ya kan za ka karɓa in ba ka so ka bar shi. Hajiya. Wani shi dan Allah tambayan nan da ne miki kan samu dan Allah gaske ne? Wai Asiya ba na faɗa miki ba. Ba na faɗa miki kar ki ƙara zuwa min da wannan shirman maganan ba? Ba Hajiya, wanda irin shirman magana. Ni fa da aka gaya min Hajiya hankali na kasa kwanciya in gaya miki sai da na samu saminin ma na shinshina shi. Ban je nazarin nan ba. Kika shinshina shi? Yanzu tsabar hauka shine kika shinshina shi? Ni yau kika tabbatar min ma da ke mahaukaciya ce wallahi. To an gaya min an ce irin wannan gartsame man ƙato yana fitsarin kwance kuma masoyina mutumin da nake so na aura ya ji irban min da katifa da fitsari shi yasa na hinhina shi na shinshina ni ban ji ba. Asiya na faɗa miki kada ki ƙara zuwa min da wannan shirman maganan ba na so. Ina gan ku amma wallahi Hajiya wanda samu nan yawa wanda samu ne. Hajiya, don Allah don annabi ki haƙuri, ina son ki min wani taimako. Wani taimako? Don Allah Hajiya ki haƙuri, so nake ki tabbatar min da abin nan. Ko gaske ne Hajiya, kin ga idan na ji bayani daga bakin ki hankali na tsefa kwanciya, zan fi sakewa in yi rayuwata. Kalau amma abin nan ya dame ni fitsarin kwance Hajiya. Na faɗa miki,
Na faɗa miki ba na son wannan maganar. Ki kawo wata mana dole sai wannan? To bari ki ji in gaya miki daga Saminin har Gabbatin gaba ɗayan su ki fita daga harkar su. Kina ji na ba? Ba ki ji me dace ba? Ina gan ku. Amma wallahi Hajiya wanda Saminin. Na faɗa miki ba na son wannan maganar. Kai kenan Hajiya. Asiya. Hawa. Na ji abin da kika ce tashi ki tafi. Haba Hajiyan dakta, haba Hajiyan dakta. Ta dakta ba da kanki a share. Kina na zo mai hira arziki da ke Hajiya. Yawwa kinga kina malmaci. Naji yanzu ki riga kin bata mare. To ya haƙuri ya haƙuri. Tashi ki tafi na ce yau ki riga kin bata mare. Yau ba zan yi hira da ke ba tashi ki tafi. Haba Hajiya. Ki tashi na ce. Ya Allah ku a zo gurin. Ai ni na ga zuwan nan naka kaman akwai wani abu. Akwai. Wato wani abu na fuskanta. Na fuskanci kamar alaƙarka da Asiya. Soyayya da ke tsakaninka da Asiya fa ya fara zarce tunanina. Da ina tunanin kamar abin iya mafarkin ne. Amma yanzu fa na fuskanci abin kamar ba haka bane. Gaskiya. To kamar yadda ka faɗa. Ina direba. Gani nan. Wannan Asiya ka banni da ita. Santa da nake da gaske ne. Ba wai mafarki ba ne. Na ga alama ai. Yau da gaske ne. Na ga alama. Kuma ba zan fasa san Asiya ba. Ka san dalili? Kai ba ka gidan nan. Ka ɗauki mota ka yi waje. Ni nake ganin giggitawa Asiya a cikin gidan nan. Ai, Asiya nan fa ta kai Asiya. Duk ɗan adam yana son babban mota. Gaskiya ne. To Asiya babban mota ce. Malam. Babban mota ko abar hawa ce. Amma ni ka bar ni da Asiya ka yi haƙuri wannan zancen ka bar shi ka ƙare shi ba yi da amfani. Na ji ai na fahimta. Na fahimci ka san duk wanda ya nisa ba ya jin ƙira. Ko ya je ba zai waigo ba. Ba zai waigo ba. To tunda na fahimci haka. Shikenan. Amma ko da ta je ta zo. Ta je ta dawo. Kar ka neme ni. Ni ai bukata ta zo din ta dawo din. To shikenan. Ina ruwanka ne? Ka tsaya baran da motocin ka banni a bakin ofis ina ko? Kai wallahi security. Na'am. In ta ɓaci ko wucewa na zo yi ka kira wani wallahi ba zan zo ba. Ba matsala. Saboda ka ga wannan yarinyar wallahi ta keta ka ta ci mutuncin ka cikin mutane wallahi shi kuma sauki. Ai dan abin da kake so ya ci mutuncin ka alheri ne. Baka san soyayya so tsuntsu bane? Sai ya tashi daga kan shi ya dawo kaina. To saminin me? Shikenan. Kaka zo ka tare ni a bakin ofis ina kana min shawara muguwar shawara. Muguwar shawara ce? Muguwar shawara ce mana. Haka? Muguwar shawara ce mana. Ka kare mutuncin ka shine muguwar shawara? Mutuncin garan? Akan Asiya ban da mutunci. Tunda ina son ta. Shikenan. Aji na banci da gaske kake yi. Shikenan ba komai amma dai wallahi kaka sa cikin zancen nan. Komai zai. Malam. Chief security. Ka tashi dan Allah ka koma wajen motocin ka zai kuma. To ai hira zan yi. A nan ɗin za ka hira? Kuma ka yi ba bakin hira na bane? To na daida daga yau. Chief security. Ai tsawo ne. Ya hakuri, ya hakuri. Ya hakuri. Ya kike ne maka karya ni cikin yan security. Shikenan ai ta wuce. Direba. Ai ta wuce. Kai. Asiya nan fa wanda ya kalli Asiya nan fa sai dai in bai da kai. Wallahi na sani kawai ka san matsala ta da ita. Wannan shirin. Ka san shi idan mutum yana da halitta irin na Asiya. A taron idi. Ta keta ka ba wani abu bane. Yanzu sai kuna tare da mutane yanzu sai wata ran sai ka tare da dakta sai ta zo tana rigijib ni ai haka nake so ai haka nake so ai ni haka nake so ai ka sa na miƙe kafa wallahi ai ni haka nake Lafiya Asiya? Hajiya ni na gaji da zaman gidan nan, ni ne na tattara kayana zan koma can garinmu. Me yake faruwa? Me ma ba a yi min ba a gidan nan, kuwa ya ebo yayinsa da kurarsa da sharansa ya yaɓa min.
Ni ne ni kuma na ga na gaji gara in tafi garin mu. Kowa sai ice yana so na ni kadai ce mata a gidan nan. Duk garin nan ni kadai ce mata duk ga mata nan burjim don sun gani yar duma. Suwa dawa. Kowa na gidan nan mana. Har da oga. Oga? Oga. Wani ogan? A'a. Jam security gidan nan mana. Ai shi ba oga ba ne? To shi ba ta yana so na ɗan renan hankali yana tafiya kafarsa dama hagu. Yi ne na ga wallahi ran da mai umarnin gidan nan. To ki haƙuri Asiya. Ki bar komai a hannu na insha Allah zan yi maganin abu. Haka ba kike cewa ran nan ba zuwa ne na gaya miki kawai kika ce mu wani na raina miki hankali. Na ce miki zan yi maganin abin tashi ki je. Asiya. Shikenan. Hajjaju dan Allah ki tabbatar da nan da jibin kin gama shiri tsaf. Okay. To ai baki sani ba. Ni fa yanzu ke kadai nake jira. Na gama shiri na komai na shirya. Komai ya zama ready ni kawai a yanzu yake nake jira. Nan da jibi kine mun waya. Okay. Hajjaju Allah kai da mu garawa. Habba. Ai Hajjaju ai kin fi danyen gwal a waje na. Habba Hajjaju. To shikenan al'akin ga Allah kai mu ji. Ya aka ne? Di gobe ne fa bikin ƙawar nan tawa. To sai me kuma? Gobe fa za mu tafi. Haba don Allah, ki tafi na bikin? To kwana nawa za ku yi? Di kwana 3 ne fa kacal. Kwana 3? Kai gaskiya ba zan iya baki kin san ni bayan da baki minti 10 ki bar gidan nan. Ni ba na san yi misin ɗinki. Di idan na je fa zan dawo fa tafiya ne ga baki ɗaya ba kuma za mu dinga waya za mu dinga chatting. Anyway, kwana 3 ne kawai za ku yi to ba matsala. Di amma wannan kuɗin da za ka bani 200,000. 200,000? Eh. Habatan Allah. Me ta kike so ki mai da ni kamar ɓalli-ɓatar? Habadan Allah. Hadiza ki dinga tunanin dinga Rasulullahi. Me zaki da ɗari man ki je gidan baki da? Di za a yi fati, za a yi dina, za a yi kamun. Ba ka so in fito a sai ni matar dakta ce? Wallahi ki kiyaye kashe kuɗi a gurin kina ana karangu kina lika kuɗi. Idan ba a lahira lawa ki zai sai ya da mai kyau shege ne ki. Idan da baki auta. Ki hayi wannan wallahi tallahi. Ku bude dalailul hayati ko ku bude Qur'ani kuna karantawa ko ana ishiriniya ko ana abin da alburda sai samun lada. Ba ka so in fito a nuna ni? A nuna ni a san na isa? Ina so. Amma haɗari biyu. Sweetheart. Ina zuwa. Mace ko namiji? Namiji ne ko mace? Sweetheart. Ce ka kwantar da hankalinka yanzu ka baro garin ka zo ka zan tura ma kuɗi da adireshin inda za ka kama mana ɗaki na faɗa maka gobe war haka muna tare kai dai ka zo ka baka da
What is wrong? Me ya faru? Sweetheart. Sannu? Sweetheart. Sannu? Hadiza sannu? Hadiza sannu? Ina waya na? Ke me nake da waya yanzu ne kina cikin wani hali. Haba Hadiza, me ke da miki? Haba. Ba ni waya na. Ban ɗaki zan ji. Ban ɗaki kuma? Auntie. Auntie. Sweetheart. Sweetheart, kuma? Amma di ya maganar da muka yi jiya ne ta maganar Bai iya girki ba, sai dai dinga ɓata mana kan abinci da dukiya. Gaskiya ni a kore shi, yau nake so a kore shi. yau zai ba gidan nan. Bata mana lokaci a banza a wobi. Kikiya kawai kana samu asarar kuɗi. Mu zuba kuɗin mu dukiyar mu baka amma baka iya girki ba. Da an taɓa ka ce kayi karatu. Kayi aiki a Santara Hotel, kayi aiki a Daula kuma ƙarya kake yi. Har da ka ce wani kayi aiki a Santara, kayi aiki a Daula. Ƙarya kake yi. Saboda haka abin da nake so yanzu alfarmar da zaki min kwaɗe ce ki bar ni sai Allah ya kai mu ƙarshen wata sai in haɗa masa kuɗinsa sai in sallame shi. Na yadda, amma kada ya kuskure ya taɓa min kayan kicin ɗina. Ko kayan abinci ko ma kicin ɗina ma ni ba na son ya shiga. Yahuza, billahi da zai in ka shiga cikin kicin ɗinta ka taɓa mata kayan abinci daddawa ko magi ka taɓa kwaya ɗaya to ranka sai zaren ya maka shi. A banza ofi, wani ka zanyi, you are no more in this house again. Yes, I'm telling you. Doctor. Me? Ga kuku. Kafin ƙarshen watan da za a sallame ni. Ko ban isa ba? Ko ban isa ba? Ban isa in sallame ka ba? Ka isa ka sallaman doctor. Amma na yi ban isa in sallame ka ba don goshin ubanka. Na yi dalilin ɗan wasu sabbin kayan abinci. Ya me hauka? Shirme? Asara zan kalla? Ka sanin ɓanta kuɗi ba a kwani za su yi ba. Dokta. Dan shegiya. Ba dai haka dalilin nan da wai. Na yi wani browsing ɗin shahararriyar miya wanda an Allah da ɗan dai na jarraba ta. Dole ma ka ce ta yi ma. Yawwa. Ka ga wannan?
yaushe za ka fara wani miyar? Sannan ai ko ya aka ban umarni dan shiga kicin in yi wannan miyar. Ka fara mana ita yau. Yawa kaga na gani tamfar din ko? Na gani wallahi. Yawa to ko in tura shi a media group ne mutane su ga miyar su kwafa. A wannan sirri wannan mai sirri na ce. Yawa to ni kenan. Saboda kar wani ya gani. Yawa to ka bata ni zaka dinga yi. Kai kaɗai da ringa wani. Wani ya dinga yi masa Allah. To ni kenan. Dan Allah ka wani ya gani. Ba komai. Yawa. Kada ya kuskure ya taɓa min kan abinci. Cibiyar Kashful Alil ita ce ɗaya tilo da ake mata taken mun sha mun warke mun sha kuma mun dace. Ina masu fama da cututtuka kamar su matsalar istimna'i waɗanda suke biya wa kansu bukata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Rashin kuzari ga ma'aurata, matsalar saurin inzali tare da kankancewar mazakuta. Ina waɗanda lamarin rayuwarsu ko kasuwancinsu ta taɓarɓare ɓangaren iska, jinnu, sihiri ko samu. Ina masu matsalar sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes. Matsalar rashin haihuwa, matsalar ciwon koda, matsalar ciwon hanta, matsalar hawan jini, matsalar diabetic, ciwon siga tare da matsalar basir mai tsiro. Ina masu fama da matsalar asma ko cuta mai karya garkuwan jiki wato HIV. Ga duk mai fama da waɗannan cututtukan da muka ambata sai ka garzayo cibiyarmu ta Kashful Alil. Duk muna ba da magani insha Allah. Za ku same mu a babban cibiyarmu da ke Maiduguri, babban layi daidai gefen masallacin Yarobawa saman Bene. A jihar Kano kuma muna ƙarshen titin Zurar kusa da Outpost Police Station cikin tsohuwar tasha. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kwanan gidan fata Grand Marché de Maradi cikin tsohuwar likitan Maka. A birnin tarayya Abuja muna Kuje Tipa Garage titin Union Home P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna gadan Malali Bureau cikin Ummi Plaza. Kashful Alil ta shirya tsab domin ku, to sai kun zo. Ga Kuku. Kai ne Kuku. Ya yabi kowa, ya gundulu kowa, bai kyale kowa da kalarsa ta wawa. Wane ne gunnan? Oi, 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 oi. Kai ne